Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka. Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan yadda zaka canza theme ɗin WhatsApp ɗinka daga fari zuwa baki. But amma kafin mu fara ‘yan uwa zan so ɗan alfarma a wurin ku. Kamar yadda kuka gani wannan channel ɗin namu dai sabo ne kuma a gaskiya yana da buƙatar taimakon ku. Muna so ku taimaka ku suburbuɗa mana subscribe saboda mu samu ƙwarin gwiwan yi muku bidiyoyi waɗanda za su taimake mu gaba ɗaya. To idan kana so ka canza WhatsApp theme ɗinka daga fari zuwa baki, za ka buɗe WhatsApp ɗinka. Bayan ka buɗe WhatsApp ɗinka, idan ya buɗe, to sai ka shiga ainihin shi nan gurin option. Kana shiga zai nuna maka options kamar haka ga setting, sai ka shiga setting. To idan ka shiga setting, to ga inda aka rubuta chat, sai ka shiga inda aka rubuta chat. Kana shiga za ka ga theme. Idan ka shiga theme ɗin, to zai nuna maka options guda biyu, light da dark. To idan ka shiga bai nuna maka theme ba, sai ka baya. Idan kuma baya sai ka shiga play store ɗin, saboda kana buƙatar updating WhatsApp ɗinka. To idan ka shiga sai ka yi searching WhatsApp. Kana searching WhatsApp zai nuna maka a nan gurin inda aka rubuta open, saboda ina riga na updating na zai nuna min open. To na ga kuma zai nuna maka update. Kana danna update to zai shiga. Kana shiga sai ka yi open. Kana open sai ka shiga wurin. Idan ka shiga sai ka shiga chat ɗin. Kana shiga chat ɗin to zai nuna maka theme. Yana shiga ma theme sai ka shiga. Kana shiga to sai ka shiga inda aka sa dark. Kana shiga dark sai ka danna OK. Kana shiga kawai WhatsApp ɗinka zai koma baki. Gashi nan gani zai koma baki. Ma'assalam.